wasa. Yau wannan gobe wancan jibi wancan walakanci na yau daban na gobe daban na jibi daban. Me haka? Wani irin rayuwa ne wannan? Wannan abun ba daɗi. Bai wa Allah na san mana ni ban san ko ba ina ciki. Zama compost ina ciki. Baka akwai OS naka. Ban san ku ba, ban san kala iri-irin ku ba. Kawai ki zo nan ki ce za ki hauna da faɗa wani dalili. Akan me ba za hauka da faɗa ba? Akan me abubuwan da kake yi wani abu ne? Abun da kake yi bai da kyau. Ka bari in ba ka bari ba ni na fi ka ɗanyen kai bari in gaya maka. Gara ka bar wallakancin da kake ma yarinya. Na sha neman ka bangan ka ba yau ma wucewa nake yi na hange ka nan. To wallahi tallahi ki shiga taitayi. Ban sani ba da gaske ke ƴan uwan matar ta wace ba ko ke ba ƴan uwan matar ta wace. Kawai ki zo gaba da ki ce ka daina samun yasa. Ka daina samun wasa. Waye? Ki bar ni in salle wannan ki bari in mishi rashin mutunci. Ki bar ni da shi. Kin san Allah wallahi tallahi idan baki shiga hankalinki ba sai na bata miki rai a wannan. Mu bata ma juna na rantse da Allah. Ki bar ni da wannan, ki bar ni da shi. Haka ake harkar rayuwa? Akan ku. Action. Mariya. Ya jikin haske. Wallahi Isa jiki alhamdulillah. Ya kake? Magana takardun nan ga an hada. Za ka mai kai wannan magana takardun kun shi ne. Ku tafi gida kai. Gida. Ku sauri. Mu je. Pick up action. Isa ya magana takardun nan. Takardun nan an hada su komai da komai ga. Insha Allah komai ya zama intact. Da Allah wasu magana su wasan saboda kaga yanayin jikina da sauransu ba ma na jin daɗin kuma kaga wayannan mutane musa alƙawarin Allah ya da kamar yau da yamma zuwa gobe safe nake so mu samu handle da su nan da zuwa an jima za ka raka su insha Allah. Masha Allah. Thank you very much. Na gode sosai Isa. Thank you. Za ka yi tafiya. To shi kenan ga dan jin. Da Allah karka bar kar a samu Action. To kalle shi. Ya to so kalle shi. To sai ku yi. To sauri. ko ina tashi ko zan hawa magana ko. Recording. Action. Ha. Wai me haka idan Allah? Ya sai ku zo ku same ni anan ban san kala iri-irin ku ba. Kai ku zo ku wanda fada. Me yake faruwa ne? An maka fadan. An maka. Na san ki ne? Baka sani ba za ka sani ni yare matar ka ce. Duk abun da kake ji da shi ina ji da shi bari in gaya maka. Kan ni su bari na dan tsaya mata kun Allah ko da ke yayan mata ta ce haka nan kawai sai ki zo ki tare ina akan hanya ke wanda fada bala sanan dan tsaya mana akai na aiki director Shiru ai shi sa nake tawa shi bari ni ne magana shi da kana kai na magana ya fi naki muhimmanci Maje. Sorry. Kala kisa. Take two. Action. ya za ina nan ina zaune kai ku zo ku same ni kuma misali ke yayan matan ta wace kai sai a ce ki zo nan kan hanya ki zo ki wanda fada ban sana ban masani ba ko yake ya ta ko ke ba ya ta bace an maka fada. ke ki wallahi tallahi ki gaya mata ki shiga hankalinki ni ba abokin wasan ki in ma turo ki akai ki gaya magana ko ki mun shari wallahi na fi karfin ki na fi karfin dangin zuriya irin ki na ko kwada miki mari a nan Fada ma juna. Wani stupid ki zo ki same ni akan hanya? Gaya maka mu. Fada ma juna. Kawai ki zo ki same ni hanya ki ce za ki fada. Sai na maka. Ni wani irin family ma wai dan Allah dan annabi na aura ne. Daga wannan problem din sai wannan problem din sai ka ce akan ta aka fara yin aure? Wannan ma kana ganin ta ma wallahi ba ma ta yanayi da mutanen gidansu. Kuma wallahi kin jaza mata. Daga yau babu inda za ta ƙara zuwa. Very stupid nonsense.